ku nan ne kowa da kowa har na bayana duk wanda ya man ƙaryar soyayyar da na yarda da ita to na amince zan aure shi ni diyar sarki. Ya mancin manjaloshin talajuwan ya jalibin jirgibilan jujiyarki ya luye gagoyin yabo mai ambata manjanojin talajuwan ya jalibin jirgibilan jujiyarki kin taba mana alƙawalin aure kin ce an ma ja ma yau. Ban Allah baka ci wa gaga sabon gashir mai dan gidan talakawa ka je ka nemi gidan talakawa. Na yance da Allah na ci wa gaga shashe yan sheyi jake man. Baka ci wa gaga ba. Next. Let's go. Baiwa Allah ni kin taba haduwa tun da bene mai hawa 90 ni tabe ki da hannu daya kika ma alƙawarin zaki aure ni. Za ta iya yiwuwa ƙato ne kai zaka iya imani wagga ƙarya ban amince da ita ba ta yi ba. Ni kuma kin ganni nan don matan da a duniya ga sun ce ba su so na amma ke kin taba ma alƙawarin zaki aure ni. Kai ma baka ci wa gaga ba ja gefe. Bayo Allah yanzu a takaice ke bajawara ce. Mun taba aure da ke har an ka samu ɗan an ka sa mashi sallau. What? Haba bawon Allah ya wanga ƙazafi ka tashi kaman ƙarya wallahi wanga ƙarya ce. Na ce ya gasa kin ce duk wanda ya maki ƙaryar da kika yadda da ita zaki aure shi. Yanzu sadaki ɗaya dole in bada.